To, mu je mana. Aha, rana godiya da mai zamani. Lom da deka, soyayya daɗi. Zama da masoya akwai shi da daɗi, don haka ke shamsi ya ki ta saki kama basiru ki sashi a zuci. Ke ya kaso kuma ke ya ka kauna ya ce babu kamar ki abu da ke ya ka kwana da ke ya ka tashi akan kauna har ya zama jarmai. Soyayyar ki da ke da basiru cikin gari kowa ya santa. Kaunar ku tayo karko sosai mai karfi ta wuce a kwatanta. Yawan kulawa ma da abokina da kikai ya zama dangata. Ke ce sila ta farin ciki na shi ke kau da bagin ciki kullum. Kin zamto shi ne daga ni ne kina fashi na ke shamsiya. Ga zuciya ta kusa kullum kalamukan su ta kafata. Na zagaya duniya ta masoya har yau banga kamar kuba kunji. Gari na sofa akwai shi da fadi haskensa ya zarce lantarki. Waɗansu sun ce so cuta ne idan mutum bai yi dace ba, sai ya raba farin ciki naka ya sa ka dinga yawaita tunani. Amma basiru kai ka dace ka tsallake shirin soyayya, domin shamsiya na kaunar ka da kai take so har ta yi aure. Alƙawali mutukar raba kunce mu ba hakan shine muka fata. Rana ta aure ta ko idan ta zo murna za mu yi da nishaɗi. Cika makin soyayya aure ba wanda bai son wannan rana. Idan ba so ya samu masauki a zuciya kauna ta bi baya, da inda kauna ko ta bi baya shi ke saka har ma mu ya aure. Tafsi yake da aboki basiru ubangiji fa ya bar kwatari. Tafsi yake da aboki basiru ubangiji fa ya bar kwatari. Tafsi yake da aboki basiru ubangiji fa ya bar kwatari.